wasu suna kallon virus cewa kamar ba kirkiro shi akai ba, wannan kurciya ce kurum. Virus is not a living organism. Virus ba cell bane. DNA da RNA material ne. Bai da cell membrane. That is plasma membrane. Ba plant bane, bai da cellular. Bai da nucleus. Mun san ma akwai eukaryotic and prokaryotic cell ko? Mun san akwai cell ɗin da bai da nucleus amma bai da kuma membrane bounded organelles. To ba membrane bounded organelles ba, bai da organelle ma ko guda. DNA ne ko kuma RNA. Deoxyribonucleic acid ko kuma ribonucleic acid, wanda aka made of nucleotide, which is polynucleotide. Shi ko nucleotide mun san an yi su ne da pentose sugar kamar yadda na faɗi. DNA da deoxyribo sugar aka yi shi. C5H10O4 molecular formula nata. RNA shi kuma ribose sugar ce. C5H10O5 mun san akwai members na wannan group ɗin irin su mannose, irin su xylose da makamantansu, wayanda suke zai a pentosis. Akwai hexosis su glucose, fructose, galactose, mannose, glucose, fructose, galactose, wayannan duka suna cikin wannan group ɗin. Akwai wayanda a octasis, sannan akwai waɗanda a tetros da makamantansu, duka wannan carbohydrate ne, suga ce wannan da ka sani. Monosaccharide kuma ko cikin sugar, simple sugar monosaccharide, akwai disaccharide, akwai polysaccharide, akwai oligosaccharide. Sannan in ka ɗauko wannan phosphoric acid H3PO4, sannan da nitrogenous bases, adenine, guanine, thymine, and cytosine, wa'inda a cikin DNA. Su kuma cikin RNA sai aka ɗauki uracil, aka yi adin nashi, aka cire aka cire thymine. Idan na faɗi ƙarya ɗaya a nan, kada a bari in tashi da inda nake. Don haka ba halitta ba ce. Akwai littattafai ga sunan tuli-tuli waɗanda suka faɗi. Akwai manya-manyan malaman kimiyya na duniya da suka faɗi. Abu ne tabbatacce. In dai ba wanda ke karatun guntuwa hand out ba, ya zauna ya karanta ya haddace shafi na farko, shafi na biyu ya kucce mishi. Da ƙyar dai ya ci zero nan ya ci tunan. A zo a malamai su zauna a yi mitin a ce to yara sun faɗi, a ƙara musu maki 10-10. Ba haka ake ba su wuce. To in dai ba wanda ke haka ba, ya za a yi ce idanu ne ba su kai ga littattafai ba waɗanda ke nuna zahiratan gashi virus ba cell ba ne. Bayan na yi wancan karatu na yi magana da professors nan da Abuja da ina waɗanda suka turo text message masu bugowa mu gaisa, lalle su suna akan haka, sun tabbatar da haka, karatunsu kuma haka ya gwada musu. Virus ba living organism ba ne, ƙirƙiro shi suka yi don su rage population na duniya da shi. Sun addabi misali ƙasar Ethiopia, ƙasar Sudan, ƙasar Egypt, da cewa sai sun rage population. In ba haka nan ba, nan zuwa shekaru 20 zuwa 30 gaba, zuwa 2050, so za a cimma lokacin da mutanensu za su rika mutuwa da ƙishirwa da kuma abincin da suke nomawa ya karantu matuƙa, saboda wannan river Nile da suka dogara da shi.
gulbin Nile, wanda shine gulbin da ya bi bayan gidan Fir'auna ko wanda suka dogara da shi, to ruwan shi ba za su ishe su ba. Don shi na ga sunan suna tabbatun gine-ginen dam suna ta gine-ginen dam yanzu haka akwai yaƙi ƙasa tsakanin Ethiopia da Egypt kan harkar da ta shafi dam. Su Ethiopia ma abin da ya yi musu daɗi sai suka gina dam wanda za su samar da hydroelectric power, su ƙara samar da wata wutar lantarki. Su kuma Egypt suna ganin an janye ruwan, sannan kogin gashi kullum baya yake ja, don haka za su rasa ruwa kuma za su rasa noma. Sun kashe maƙudan daloli wajen yin waɗannan dam ɗin da kuma wannan ƙoƙarin. Ka je ka ga yadda Saudi Arabia take samar da ruwa. Saudiya ba ta da gulbi ko guda, suna amfani da salt water ne, don haka sai sun yi boiling na salt water, ruwan su yi evaporation, a bar gishirin, concentrated form of salt wanda ake kira brine. Masu ko chemistry su electrolysis of brine ko, so brine ya zamanto a watsa shi ya koma cikin teku, sannan waɗannan ruwa a ɗibe su a yi amfani da su. An taya musu da hankali, waɗannan brine da kuke mai suwa cikin ruwa yana raising concentration na salt cikin sea, yana affecting marine life, menene da sauransu. Bala'i na safe daban na dare daban, don haka su rage ruwan da suke ɗiba, su rage ruwan da suke sha, sa'annan man da suke amfani da shi wajen dafa waɗannan ruwan, kuma yana kawo environmental changes, yana kawo global warming, domin yana samar da greenhouse gases, ana samun global warming, ana samun melting na polar caps. Don haka bala'i na safe daban na rana daban na dare daban. Su rage population nasu, su yi kokari a ta manipulation na mutane, a jefa mutane cikin ciwo, a jefa mutane cikin yunwa, a jefa mutane cikin matsaloli, a jefa mutane cikin menene, don me? Don a rage musu yawa. Don haka masu kokarin wannan su gyara. Sannan ni duka karatun da na yi, abinda na faɗi na ce akwai waɗanda suke da fahimta ba irin tawa ba ko? Na ce in su suke bisa daidai Allah ya sa in koma bisa fahimtarsu, in ni duke daidai Allah kuma ya mayar da su bisa